Mecece laptop? Laptop wani device ne, aka ce device ana magana akan na'ura wanda za ka ga mutane suna sawa a jaka suna tafiya makaranta, wajen aiki, ƙasar waje, za ka ko'ina za ka ga mutane suna tafiya da laptop ɗinsu a cikin jaka. So ita ma kwamfuta ce ba kamar desktop ba. Desktop za ka ga dole sai dai ka ɗauko irin monitor ɗinta daban, waye-waye abubuwanta daban, karikitanta. So ita laptop tana fitowa ne da komai complete, tana fitowa da mouse, da keyboard, da battery, ba abin da kawai kake buƙata. Kawai ita ɗin za ka saya sai ka ci gaba da duk wani amfani da kake so ka yi da ita, ka yi yawo da ita, ka yi waye-waye haka da sauransu. An ƙirƙire ta ne a 1981. Me laptop za ta iya yi maka? Za ka yi amfani da laptop wajen programming, za ka yi amfani da ita wajen game, za ka yi amfani da ita wajen komai. Kun fahimta? Sai dai yanzu laptop ɗin da ake yiwa za ka ga sun ɗara desktop sauri haka da sauransu. So duka za mu yi magana akan processor da dai sauransu haka zuwa gaba. Okay, so Allah ya taimaka.